صلى الجنائز الله من أوكاكين سركي ياسين يموتوا وانا أبني دباب واسمتا نبي دا سكي ساباني أكانتا دان هكا مسلين چي ياسين يوسع أيوكا دا يبن بانتا دا سوران الدينين حنيوي وان دا سكي باتتو شريعة تاقوتا يتر دا مسلمي ستنا وان دا على ممتوا سكا بيانا أغريش كالمر شهادة سبو دا فتن منزان الله سيرا دا أمينشن الله ستبتا أغريسو كولاكنا ومومتان كلا إله إلا الله idan ya mutu a rufe masa idanunsa a lullube shi da mayafi a gaggauta shirya shi da yi masa sallah da binne shi yana cikin girmamawa da musulunci yayi wa dan adam bayan mutuwar sa ya sanya wanke shi da yi masa likafani da daukan sa da yi masa sallah da binne shi kifardu kifaya wato dole a samu wadanda za su ya dace a zaba adali amintacce wanda ya san hukuncin gucen wanka dan yayi wa mamaci wanka kamar yadda za a gabatar da wanda mamaci yayi wa wasiya ya wanke shi a wajen wanka sannan makusantansa idan sun san hukuncin wankan in ko ba su sani ba a gabatar da wanda ya sani akan su daga cikin abubuwan da malamai suka fadakar akan su shine namiji zai wanke maza mace kuma za ta wanke mata miji da mata kowa zai wanke dan uwansa saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ga Aisha Allah yarda da ita yake ce mata menene zai dame ki idan kika mutu kafin ni in wanke ki in sanya miki likafani in miki sallah sannan in bizne shi wato in bizne ki maza ko mata za su iya wanke yara kanana wadanda ba su kai shekara 7 ba baya halatta ko namiji ko mace su wanke kafiri ko su dauki jana'izar sa ko su sanya masa likafani ko yi masa sallah ko da kuwa dan uwansu ne makusanci sai dai shahidai waɗanda suka mutu a wajen yaƙi saboda Allah suna da hukunce-hukuncen su na daban ba a musu wanka ba a sanya musu likafani ba a musu sallah kurun busne su a cikin tufafin su za a yi za su hadu da Allah madaukakin sarki a cikin wannan hali saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi umarni a bizne shahidan Uhud a cikin jinanan su ba tare da an yi musu wanka ba idan bari ya kai wata 4 to za a iya masa wanka a sanya masa likafani a yi masa sallah saboda bayan wata 4 ya riga ya zama mutum sharadi ne ruwan da za a wanke mamashi da shi ya zama halattacce kuma mai tsarki a wanke shi a wani wuri suturtacce ko bai dace da wanda bai da alaka da wanke mamacin bai zo wajen yadda ake wankan shine za a dora mamacin akan wani gado sannan a rufe al'aurar sa a cire masa kayan sa a rufe shi daga ganin mutane a wani daki ko makamancin sa ana son mai wanka ya lulluba hannayensa da wani kyalle a yayin wankan mai wanka zai daga kan mamaci kamar zai zaunar da shi ya sanya hannunsa akan cikinsa ya tatsa sannan ya tsaftace masa gabansa da duburarsa ya wanke abin da yake wurin na najasa sannan mai wankan yayi niyyar wanka yayi bismillah yayi wa mamacin alwala irin alwalar sallah sai dai wajen kurkurar baki da shakarwa zai shafa ruwa a bakin ne da hanci kawai zai wanke kan mamaci da gemunsa da ruwan magarya ko sabulu ko makamancin haka zai wanke bangaren dama sannan bangaren hagu sannan ya karasa wanke sauran jikin ana so ya sanya kafur a wankin karshe sannan ya shafa jikin mamacin da tawul mai wanka zai gusar da duk abin da aka shar'anta gusar da shi na farce da gashin mara da hammatar mamaci kamar yadda za a kitsa gashin mace a sanya shi a bayanta malamai sun yi fadakarwa akan abubuwa da dama daga cikin su akwai cewa wanke mamaci sau daya shine wajibi indai an samu tsafta amma mustahabi shine wanke shi sau uku idan wanke mamaci ya gagara saboda rashin ruwa ko kuma saboda jikinsa ya yayyanke saboda kuna to sai a yi masa taimama da ƙasa shi kuma mai wankewa ana so ya yi wanka bayan ya gama wanke mamaci bayan wanka sai maganar likafani za a sanya mutum a cikin likafani uku farare na auduga wanda baya siffata fata kuma yana rufe dukkan jiki babu kuma wace gona da iri a cikin hakan mace kuwa ana mata likafani ne da tufa 5 na auduga a sa kwarjan leda mayafi da riga da mayafi 2 waɗanda za a lullube ta da shi yaro kuma ana yi masa likafani da tufa 1 amma halal ne a yi masa da 3 yarinya kuma za a sa mata riga da mayafi 2 ne kafin a sanya likafani zai kawo mayafan guda 3 ya sanya musu turaren wuta saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi idan za ku sa wa mamaci turaren wuta ku sa masa wuturi sai a miƙar da mayafan nan guda 3 ɗaya kan ɗaya sannan a sanya turaren kafur ko ambar ko almiski ko makamancinsa sai dai in mamacin yana cikin ihrami ne
to shi ba za a sanya masa turare ba ko ba za a shafa masa shi ba saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kada ku shafa masa turare wanda ya mutu yana cikin ihrami ana yi masa likafani da tufafi ihramin sani ba a rufe kan namiji saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ku wanke shi da ruwa da magarya ku yi masa likafani a tufafin sa biyu kada ku sanya masa turare kuma kada ku rufe kansa saboda za a tashe shi ranar alkiyama yana mai talbiya bayan an sanya mayafan uku sai a nannade shi a cikin su a dora bangaren hagu a dama bangaren dama a hagu haka ma za a nannade bayafi na biyu haka ma na uku a sanya sauran a kansa a daure don kada su watse ko su kwance a kwance su yayin da za a bisne shi rufa dukkan jiki shine wajibi idan ba a samu ba sai ya sanya guntuwar tufa wadda ba za ta rufa dukkan jikin ba sai dai kai kawai a sanya cewa rawar izkhir a wajen kafafun saboda abinda Khattab ya rawaito na kissar Mus'ab dan Umair yace sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya umarce mu rufa kansa mu sanya ciyawa a wajen kafafun sa sunna ne ayi a'udhu kafin karatu da yin addu'a ga kansa da musulmi haka nan da boye karatu da yawaita sahu su zama uku ko fiye bayan an gama shirye mamaci gaba daya liman zai tsaya daidai kan mamaci in namiji ne a tsakiya in mace ce mamu kuma za su tsaya a bayan sa kamar yadda ake sauran salloli sannan yayi kabbara hudu ta farko domin harama sannan yayi isti'aza yayi basmala amma ba zai furta addu'ar bude sallah ba kawai zai kasance ya karanta fatiha ne kai tsaye sannan yayi kabbara ta biyu yayi salati ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi irin salatin da yazo a wajen tahiyar karshe sannan sai yayi kabbara ta uku yayi wa mamaci da kansa addu'a da sauran musulmi gaba daya daga cikin abin da zai ce shine Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu an wa akrim nuzulah wa wassi' mudkhalah واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأدخله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر أو من عذاب النار إذا ما ماتين ياروني كو بريني سيئة اللهم اجعله ذخرا لوالديه وفرطا وأجرا وشفيعا مجابا اللهم ثقل به موازينهما وأعظم به أجورهما وألحقه بصالح سيد المؤمنين واجعله في كفالة إبراهيم وقه برحمتك من عذاب الجحيم أكرشي زي كبرته سينشرو سنن سيسلم دي أدامرسا ko kuma sallama biyu idan aka gama sallah to sunna ne a yi gaggawar daukan sa zuwa kabari ana son wanda ya bi jana'izi rayi tarayya wajen daukan ta haka nan sunna ne ga wanda zai shigar da mamaci kabari ya ce bismillahi wa ala millati rasulillah ma'ana da sunan Allah akan addinin manzon Allah ya sanya mamacin a cikin lahadin sa wato kabarin sa kenan akan bangaren dama fuskar sa tana fuskantar alqibla sannan ya kwance kullun likafanin sai kuma a rufe bakin kabarin da bulo sunna ne ga wanda yazo wajen bisne waye cika hannunsa da kasa ya zuba a cikin kabarin har sau uku sannan zai rufe kabarin da kasa a daga shi daidai tsawon dani daya a sanya tsakuwoyi da duwatsu a kai a yayyafa ruwa ba laifi a sanya dutse a gefen kabarin dan ya zama alama su kuwa dangin mamaci ana son a yi musu ta'aziyya saboda hakan yana kwantar musu da hankali ya sauwaka musu musiba da kwadaitar da su akan hakuri ta'aziyya tana inganta da kowane lafazi da zai bada bukata kamar ya ce abinda Allah ya karba nashi ne abinda ma ya bayar nashi ne kuma komai a wajensa yana da lokaci sananne da dai makamancin haka sunna ne maza su yi ziyartar makabarta don wazantuwa da addu'a ga mamaci saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da na hana ku ziyartar makabarta ku ziyarce ta hakika tana tuna muku lahira daga cikin abin da yazo na addu'a yayin ziyartar makabarta akwai fadin assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun ko kuma yace
السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون ومنه أسأل الله لنا ولكم العافية حرام ne yin kuka da ihu da bayyana raki da fushi da hukuncin Allah da kaddararsa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace mai kuka da ihu idan bata tuba ba kafin ta mutu za a tashe ta ranar alkiyama tana sanye da wandon narkakkiyar dalma kamar yadda ya haramta a yaga riga da marun kumatu da ihu da tsige gashi ko aske shi saboda nuna bakin ciki manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace baya cikin mu wanda ya doki kumatu ko ya yaga riga ko yayi da'awa irin ta jahiliya hakanan ya haramta a haskaka makabarta an karbo daga Abdullahi dan Abbas Allah yarda da shi yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsine wa mata masu ziyartar makabarta da waɗanda suke rukon makabarta masallaci da waɗanda suke sa fitilu a cikin makabarta kamar yadda zama akan makabarta ya haramta da yi mata fenti da gini akan ta an karbo daga Jabir Allah yarda da shi yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana ayyuka kabari filasta ko a zauna a kansa ko a yi gini a kansa kamar yadda ya haramta neman albarka daga kaburbura da yi masa dawafi da roƙon matattu biyan bukata yan hakan shirka ne idan ya kudurta cewa hakan zai aifane shi ko cutar da shi saboda babu wani mai amfanarwa ko cutarwa sai Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya ce kace ni bana mallakar wa kaina amfani ko cuta sai dai abinda Allah ya so da na san gaibu da na yawaita aikin alheri da kuma cuta bata same ni ba ni ba kowa bane faci mai gargadi da bishara ga mutane al-A'raf aya ta 188 haramun ne a bisna mamaci a masallaci ko gina masallaci akan kabarurruka ko yin sallah zuwa gare su manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace Allah ya la'anci Yahudu da Nasara sun rike kaburburan annabawansu masallatai wanda sallar janaiza ta wuce shi to sai yayi wa mamacin sallah kafin a bisne shi ko bayan an bisne shi saboda abin da ya tabbata daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin kissar matan nan da take tsaftace masallaci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi mata sallah a kabarinta ana so a yi wa iyalan mamaci abinci saboda sun shagala da abin da ya same su ba za su iya yin abinci ba dalili akan haka shine abinda aka ruwaito na cewa iyalan Ja'far da wani ya mutu a cikin su manzon Allah sai ya ce ku yi wa iyalan Ja'far abinci saboda abin da zai shagaltar da su ya zo musu halal ne a yi wa mamaci kuka idan babu daga murya a cikin sa da fushi da kaddarar Allah manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da dan sa Ibrahim ya mutu ya ce haqiqa ido yana hawaye zuciya tana bakin ciki ba za mu fadu wani abu ba sai wanda ubangijinmu zai yarda da shi haqiqa mu muna bakin cikin rabuwa da kai ya Ibrahim daga cikin abubuwan da aka hana shine fitar mata zuwa jana'iza saboda abin da ya tabbata daga ummu atiya Allah yarda da ita tace an hana mu bin jana'iza amma ba a matsanta mana akan hakan ba kamar yadda ba a shardanta kebance ranar idi ba da ziyarar makabarta kudurce hakan shari'a ne yana cikin bid'a saboda bai zo daga annabi ba tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wanda Allah ya saukar masa da fadin sa a yau na cika muku addinin ku na cika muku imata a gare ku na yardar muku da musulunci ya zama addini gare ku Al-Ma'ida aya ta 3